tana nufin abin da zuciya ta so. Amma dawa bangaren rai da rayuwa. So ne lagon mutane biyun da shakuwa. Mai kama dan adam da aljan da beguwa. Domin mu ga so sai mun kara nutsuwa. Don dole dole na da tambaya ne farin ciki ne bakin Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga lambar ta take mai fitiri na canza layi ne nake a layi da kai. Ka gane? Sai tun anan gurin na rike nake in dai hakan da gudun ba kar Allah ya bani abin da nake yi. Saboda ɗabar raina ɓaci saboda dole in kada in zo sanyin zuciya.